duken Assalamu alaikum. ya ga uwasan mahaifa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Burin mu ba zai kawo mana kuɗaɗen ba. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A arama muni ya gida ya yara ya jama'a kuma ya ɗaliban. Lafiya kalau. Yau to malam dama na zo da wani abu ne da ke faruwa ko yake ginuwa a gidana. Wato mata na ne. An nace ta mun miyan kuka sai ta mun kalkashi. An nace ta mun fate sai ta mun tuwo. An nace ta mun kuma tuwon nace ta yi sai ta mun fate. Kina ni kuma naka same ta naka samu bulala naka zani. To kuma dama sanda azu za a bani ita an yi alkawari da iyayenta da iyayena cewa ba duka ba zagi ba bakar magana ba to shi kenan dai malam kada abin da yake faruwa amma ya za a yi a samu a dan gautar da magana dan da shi da a tabbas anan ba wai bane wannan zama na auren wajibi ya zama a haifu da haƙi wani ciyarwan wani bata wani kula da lafiyanta wa ƴaƴanta. wa akbar to yanzu malam to ya zama wajibi ka dai jiko ka kula da ita ka tufafartar da ita ka bata ka ce da ita ka shayar da ita ka kula da rashin lafiyanta ƴaƴanta inda babin da za a dan ba wani abu mu da yazo mana da cewa za a zo a canza wannan ayoyi a alqur'ani mai girma kuma wannan haka yake lalle na gane bar magani He tried it. malam babu wani inda za a yi koda ai ba za a rasa ba a'a za a duba No. za a duba ma ai muna tare da ku ai ba ai za a duba ma wannan littafin bari mu gani yawwa a wannan a ce a shafi na 905.18 wan in matanka tana ma laifin aya ta farko kenan wan ka samun kebir Allahu akbar ka bi su da man shanu sun yi kyalli sun yi jajawar Allahu akbar idan ka dagan ka juyan ka jijjigan wato hannunka ka samu gadon bayanta wajen kashe-kashen sai dai ta jiyu aya ta biyu azo a kuma cewa samu biron ka dagan ka rubutan wato saki gaggawa awawa gunduma kaman guda okon ko tsinkin batta dauka sai ta zama gida yanzu dai ka fahimci me ake nufi ko a gaskiya sai ka dan kai karan fasara kasa saboda ba wani wannan abun shine yake ba mu damuwa to wannan sai ka samo kebur ɗinka baka da an ce wake bar na'am ka samo kebur samo man shanu ka bi shi ka shafa yayin da ka shigo ko da a lokacin da ka shigo tare da ka da dadin baki me gida an shafa ta an yi dumu ba sai ka samo tana me gida daga kebur din nan ka samu nan wajajen nan ka ji wani kashi ai ana ka ji wani kashi sai ka daga sama ka jijjiga ka karkada tana me gida barka da zuwa ka daga sai ka ji a garan bayan ta aka ce in kuma aka gagara sai ka shigo gidan ka dunkule hannunka ka ta ba ta naushi ya gama naushi ko da za ta aman jini ka ga nawa ta ibis nake gama duk wani abu na karfin ka za ta tataro to ka fahimci abin da ake nufi ne me ba ko me masu juya ayan Allah ko kuma za ka ci uban No.